babu yadda za a yi mu zo muna ji muna gani mu zuba ido a zo a dinga yin irin siyasar da za a zo a dinga zubar da jinin al'umma. Idan shigan mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf cikin jam'iyyar APC za ta kawo ƙarshen zubar da jinin al'umma da ake yi, muna goyon bayan mai girma gwamna ka sanya kafa ka shiga cikin jam'iyyar APC domin a kawo ƙarshen siyasar daba a jihar Kano. Domin shaidawa al'ummar jihar Kano gaba ɗaya su sani billahi la ilaha illa huwa babu wata rigima ko wata hayaniya ko wani raba kai ko wani abin da zai zo ya raba tsakanin mai girma zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Abin da nake so na gaya maka, ko a baya menene ya raba tsakanin Ganduje da mai girma Rabi'u Kwankwaso? Abin da ya raba tsakanin mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai faru ba a tsakanin mai girma Rabi'u Kwankwaso da mai girma gwamna. Saboda me? Abba Kabir Yusuf bai kashe fitilun kan titi ba, mai girma gwamnan jihar Kano bai kyale asibitan jihar Kano a lalace ba, mai girma gwamnan jihar Kano bai kyale makarantun jihar Kano a lalace ba, mai girma gwamna bai kyale matasan jihar Kano ya hana su aikin yi ba, mai girma gwamna ya yi iya bakin kokarinsa duk wani abubuwa da mai girma Rabi'u Kwankwaso yake so ya ga an aiwatar. Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf a kaso 100 ya yi kaso 99.9. Mai girma gwamna ya yi dukkanin abubuwan da mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake so. Saboda haka duk waɗanda suke tunanin cewar wai ra'ayi ne ya bambanta wannan abubuwan suke nema su zo su faru, ba wannan maganar bace gaba ɗaya. Muna goyon bayan mai girma gwamnan jihar Kano ne akan ya sanya kafarsa ya shiga cikin jam'iyyar APC ba don komai ba. Bari in baka misali, yau irin bakar siyasar da aka fito aka yi ta a shekarar 2019, mutanen da aka fito aka kashe, muna so a gaya mana idan suna da iyali mai iyalinsu suka fito suka ribata sakamakon mai rasa rayukansu da suka yi, idan ba su da iyali mai aka fito aka yi wa 'yan uwansu, mutanen da aka fito aka dinga saransu da makamai ana zuban musu da jini, me suka fito suka ribata, wani abu suka fito suka amfana. Shi yasa muke ta ƙara faɗa a kowane irin lokaci, babu yadda za a yi mu zo muna ji muna gani mu zuba ido a zo a dinga yin irin siyasar da za a zo a dinga zubar da jinin al'umma. Idan shigan mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf cikin jam'iyyar APC za ta kawo ƙarshen zubar da jinin al'umma da ake yi, muna goyon bayan mai girma gwamna ka sanya kafa ka shiga cikin jam'iyyar APC domin a kawo ƙarshen siyasar daba a jihar Kano. Domin a wancan lokacin an jiyo madugun ɗariƙar taku yana maganar cewa mutane sun yi wahala ba a taimake su ba, kuma za a koma wancan tsarin, za a tadda wasu mutanen su ma kuma za su so a taimake su. Babu wata gwamnati da aka taba zaba da ta fito ta taimaki al'umma irin wannan gwamnatin ta mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Tun daga shigowar Abba cikin gwamnati zaka iya lissafa min adadin dubunnan mutanen da ya fito ya taimaka. Abin da muke so mu ƙara haskawa al'umma shine kullum muna ƙara faɗa, mu mafitar mu ita ce ta ya za a yi al'ummar jihar Kano su fito su zauna lafiya. Abubuwan da muke bukata shine duk wata hanya da za ta sa a zo a rasa rayuka a zubar da jini, ita ce muka fito muka ce ba ma bukatar ta. Tsakanin mai girma gwamna, ni barin gaya maka, da wanda suka fito suka bi mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da mutanen da suka fito suka bi mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, gaba ɗaya a cikin su babu wani mutum da za mu fito mu zaga, kowanne namu ne. Yanzu barin baka misali a irin wannan dale empowerment din da mai girma sanatan Kano ta tsakiya sanata Muhammadu Rufai Sananga ya fito yake yi na taimakon mutane a irin ofis din da ya bari a jihar Kano, duk da idan ya tafi garin Abuja ya bar wakilansa masu mutunci masu kima masu daraja a ofis dinsa, yadda suka fito suke karɓar koken al'umma. Irin waɗannan abubuwan alkhairin da yake, na rantse maka da girman Allah babu wanda ya isa ya fito ya raba ni da mai girma sanata Muhammadu Rufai Sananga. Bayan ina zuwa, bayan irin taimakon al'umma da sanata Hanga yake yi, bayan irin taimakon al'umma da sanata Hanga yake yi, ni fa tudu uku nake ci a gidan Rufai Hangan nan. Samir sanata Rufai Hanga ya taimake ni, Nura mai karfi ya taimake ni, uwa uba Abdullahi Bunkure shi ma ya fito ya taimake ni. Ta ya za wa ya gaya maka? Na faɗa maka babu wani maganar barrantawa tsakanin mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da mai girma sanata Muhammadu Rufai Sananga.
tafiya iri ɗaya ce, manufar iri ɗaya ce, a fito a taimaki al'umma ta ɓangaren ilimi, a taimaki al'umma ta ɓangaren harkar lafiya, a fito a taimaki al'umma ta yadda za a fito a taimaka musu da jari. Wannan haɗin kan da Allah ya kawo a tsakaninsu, duk mai buƙatar ya ga ya tarwatsa wannan tafiyar, duk wanda yake ji a ransa zai fito ya saka farraƙo a cikin wannan tafiyar. Muna roƙon kada Allah ya fito ya biya masa buƙatunsa na alkhairi duk da yake nema a rayuwarsa. Abinda muke buƙata shine a fito a yi tafiya guda ɗaya. Sanata Muhammadu Rufa'i Sani Hanga yana yi wa al'ummar Kano ta tsakiya duk irin abubuwan da ake buƙata, kamar yadda mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf yake. Bari mu fara gaya wa al'ummar jihar Kano, Najeriya sai Asuwaji Bola Ahmad Tinubu, Kano sai mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, Kano ta tsakiya sai mai girma sanata Muhammadu Rufa'i Sani Hanga, jagorancin ɗan midiya a jihar Kano sai Honorable Alhaji na Goda. Kan ma a haɗe yake, babu wani farraƙo a tsakaninmu, babu wani ɗan APC da ya isa mai masa biyayya ya ce zai fito tarwatsa wannan tafiyar. Domin mai ba wai rigima ake yi saboda wani ya sauka daga layi ba, da abubuwan da Abba yake a jihar Kano ana buƙatar su, da abubuwan da sanata Muhammadu Rufa'i Sani Hanga yake yi a jihar Kano ana buƙatar su. Lokacin da mai girma sanatan Kano ta Kudu sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ya sa kafa ya shiga cikin APC, shigar Kawu Sumaila cikin jam'iyyar APC alkhairi ta zama wa al'ummar Kano ta Kudu. A lokacin da suka kwashe shekaru 16 a ƙarƙashin sanata Kabiru Gaya ya kasa taimaka musu, suka dinga zuwa suna munajati da Ubangiji Allah ya kawo musu ƙarshen kujerar Kabiru Gaya. Zuwan Kawu cikin jam'iyyar APC irin alkhairin da ya samar a Kano ta Kudu, irin wannan alkhairin ne muke so ya samu al'ummar jihar Kano idan mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya shiga cikin APC, kuma bi iznillahi ta'ala. Maganar ta Madugu ta tabbata kenan, kayan aiki kuke so karba, to in kun karba ku zo ku raba. Ba magana ce ta kayan aiki ba, wannan abin da nake so na gaya maka, gudun ya da kanin wani ake, gudun tsira da rai ne. Wajibi ne mu tsaya mu tabbatar da cewa duk wata siyasa da za ta sa a zo a zubar da jinin al'ummar jihar Kano ba za mu taɓa yin ta ba. Burinmu shine a fito a yi harkar nan salamin ƙaunin mun Rabbu Rahimu. Abinda muke bukata a fito a yi siyasa ba tare da an ɗaga hankalin iyayenmu da kakanninmu da kannanmu da yayyenmu ba. Shigar Abba cikin jam'iyyar APC harka ce da za ta kawo zaman lafiya da nutsuwa da kwanciyar hankali.